Assalamu alaikum. Ya aiki. Na zo batun kudin nan ne, kudin ce. Kudin ice. Kudin ce ba zan baka ba. Ba zan baka. Ni ne kudin nawa? Sabila da munafunci da nake ji a wurin jama'a shi yasa ba zan baka ba. Ni ne kudi na? An gaya ma. Kai kwarin banza ne. Kai kwarin banza ne an gaya. Ni ba zan ko? Wallahi saurin mari ne da ni. Saurin mari ne da ni. Da. Wallahi ka kai. Ba a huda ma. Wato ni abin da zai kenan. Kai duk abin da za ka yi. Duk abin da zai yi. Duk abin da za ka yi. Duk abin da zai yi. Kai. Da kwarin banza da kwarin. Salamu alaikum jama'a. Ga kwalaikum nan ga sodin gwamnati. A za ga gwamnati nan. Ina san, ina san. Dala kana da littafi. Samman albasa da Allah. Dala ban albasa. Waya jama dukiya jama. Dukiya. Dukiya jama dukiya. A to ai ba da ko gaskiya ba da ban bita. Ba da ko gaskiya ba da ban bita. Ba dai ni ne ba. Alhaji, jama'a dukiya wayo Allah dukiya